bayaka yan uwa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh hudubar liman a yau insha Allah za ta yi tsokaci ne akan hikima da Allah subhanahu wataala ya halicci dan adam da kuma aljani wanda hikima ita ce bauta masa sannan kuma ya shedan yake da alaka da dan adam wajen hana shi wannan manufa ta halitta dan adam din muna godewa Allah muna yabansa wanda shine ya halicci dukkan halittu dan su bauta masa sannan Allah subhanahu wataala ya zuba albarka akan halittarsa ta hanyar aiko manzanni da annabawa da saukar da littafi akan su yayi cikakken bayani akan hanya ta shari'a sannan yayi umarni da a rike ta sannan ya ja kunne bayan bayani dai akan hanya ta bata akan cewa a kiyaye ta muna shedawa babu abun bauta da gaskiya da cancanta sai shi Allah sannan kuma muna shedawa cewa annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam manzan sa ne kuma bawan sa ne tsira da aminci ta fita gare shi alayen gidansa da sahabbansa da waɗanda suka yi biyayya suka bi ta farkin sa har zuwa ranar ƙarshe ya koyan uwa musulmi mu sani cewa Allah subhanahu wataala ya halicce mu saboda wata babbar manufa wannan manufar ita ce ibada bauta masa shi shi kadai sannan yana cewa a cikin littafinsa mai tsarki lallai ban halicci mutum da aljamba face sai su bauta mu dan uwa wannan ibada dole ta zamo akan doran abin da Allah subhanahu wataala yake so ya saukar yayi bayani a cikin littafinsa sannan ya aiko manzansa ya ƙara yin fashin baki akan wannan ibada sannan bai bin mu haka ba ya ƙara zabarar da mu akan mu riko da waɗannan abubuwa da saukar Qur'ani da kuma sunna kuma sannan yace lallai kada mu sauka mu basu izuwa wani abu daban yayi ƙarin bayani cewa duk wanda yayi biyayya gare shi to mu kuma sai ita ce aljanna kuma sannan duk wanda ya kauce izuwa biyayya wani abu daban to mu kuma sai ita ce wuta haka nan wanda ya bi annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da koyarwarsa to lallai kamar ya bi Allah subhanahu wataala ne sannan wanda ya ja hanya ya kaucewa shari'ar manzon Allah to lallai ya kauce wa biyayya ga Allah subhanahu wataala dan uwa akwai abubuwan da suke cikas da kuma tasgaro ga mutum musulmi da yake kokari wajen bautawa Allah subhanahu wataala kamar yadda Allah yake so suna da yawa amma babban cikin su shine makiyin mu kuma makiyin baban mu annabi Adam shine shedan kuma manta shine yayin sababin fitowar baban mu daga aljanna kuma ya alƙawari kamar yanda ya batar da farkon halitta to hakan nan zai kokari har izuwa ƙarshen halitta sai ya batar da shi shi wannan makiyin namu kan manta tintini fa ya san makomarsa
ita ce ina ita ce wuta saboda haka ne lokacin da Allah ya fushi da shi ya fito da shi daga aljanna sai ya ce Allah ina neman alfarmar dama daya Allah ya ce mecece damar taka yace ina so a banni rayi da su har zuwa ƙarshen zamani sai Allah ya ce an baka dama ka je ka rayi da su sai shedan din yayi rantsuwa akan cewa tunda Allah ka kadarta in fita daga aljanna abun korewa to wallahi ni ma sai nayi iyayi na ta yin nazar batar da su zan zauna akan hanyar kadodar saboda kasibita zan yi kokarin in zo musu ta hannun su na dama in zo musu ta hagu in zo ta gaban su in zo ta bayan su kuma wallahi ba za ka same su masu godiya gare ka ba Allah sai ya ce to ka fita kana abun wulakantarwa kana abun kora kuma duk wanda ya bi ka a cikin su to lallai da kai da su sai na cika jahannama da ku shedan sai ya fara aiki daga nan sai ya shiga da kiyayya tsakanin ƴaƴan dan adam guda biyu har ta kai daya ya kashi daya shedan din shine dai ya shiga tsakanin annabi adam annabi nuhu da mutanen sa ta yanda ya sa suka bautawa gumaka shine dai ya kawata wa mutanen adawa mutanen ad si rashin biyayya ga annabin su shine dai ya harzuka mutanen annabi salih har suka yanka kusan naqa ta ubangijin su shedan shine ya shiga tsakanin annabi ibrahim da mutanen sa yasa suka bauta wa taurari har suka dauki annabi ibrahim suka jefa shi cikin wuta shedan dai shine ya kawata wa fir'auna munanan ayyukan da yake yi shedan ba zai bari ba ba zai cike ba yana kokari har sai ya ga cewa me mabiyansa sun zamto da yawa zamani zamani mutane mutane kullun haka zai tayi okay repeat after me ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah Allahu akbar Allah ya tabbatar da kai a cikin musulunci assalamu to hakan nan shedan yayi ta kokari yaya sunanka kana so ka canza suna ya sunan naka yake dama sunanka Samuel to kana son Samuel din ko zaka canza suna yawa me kake so daga cikin sunaye wanne kake so kana son Ibrahim ko kana son Muhammad ko Ahmad Muhammad to sunanka Muhammad daga yanzu to Allah ya tabbatar da kai ka je kai karatu ka san menene musulunci kaji ko eh musulunci ana koyon shi ne a littafi zaka karanta ka san menene musulunci sai ka bi kaji ko Allah ya tabbatar da kai insha Allah hakan nan shedan yayi ta kokari har zuwa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya shiga tsakanin annabi Muhammad da kuma mutanen sa Quraishu har suka yi kokarin kashe shi amma ba su samu nasara ba daga nan lokacin Badar shine dai wanda yake ga Quraishu yake cewa a yau kan ayu sai kun gama da annabi Muhammad da kuma mutanen sa domin ni na zama makocinku to haka Allah subhanahu wataala ya ba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da mutanen sa nasara aka karya
su arna suka juya yayin da suka zo arnan suka fuska da musulmi sai ya juya ba ya ce lalle ina jin tsoron Allah ni na bakku anan gurin to haka shedan yake shedan ya koma izuwa kasar larabawa hijaz kenan yana mai nadama da kuma cire kaunar cewa za a yi shirka da Allah subhanahu wataala a kusan abin da ya shafi kasar larabawa ta hijaz to amma fa shedan bai bar kasa a guyuwa ba idan har za a yi bar shirka to amma zai kokarinsa wajen me wajen sa mutane wajen saban Allah subhanahu wataala ta hanyar kawata musu duniya da san duniya da kawo raba kai tsakanin su shedan yana iya kokarinsa da hanyoyi daban-daban da kuma mataimakansa wajen rudi da kuma batar da musulmi saboda haka ne annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ja kunnan mu yake ga yamar cewa shedan fa yana gudana a mugudanar mutum a jikin mutum yanda jini ke gudana a jikinka to shedan haka yake shiga jikin dan adam ya saka kai wannan ya saka maka wannan ya saka kai wannan sana'a wani hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk lokacin da dayan ku zai yi bacci shedan yakan zo yayi kulli guda uku a kiyar mutum sai ya tofa wani abu a jikin kowanne kulli na farko sai ya ce kana da dare mai tsaho saboda kai bacci idan mutum ya farka ya ambaci Allah to sai kulli na farko ya kwanci idan yayin yunkuri ya kokari bayan ya tashi je alwala to sai kulli na bi shi ma ya kwanci idan mutum yayi jihadi da zuciyarsa yaje ya sallah to sai ɗaya kullun na ukun shi ma ya kwanci saboda ka sai kaga musulmi ya tashi yana nishadi yana mai nishadi yana mai farin ciki amma in ba haka ba mutum bai ambaton Allah ba a farko to kaga ba zai je kusan abu nabi ba sai ga mutum ya tashi yana cikin damuwa yana cikin kunci ya rasa abin da yake masa dadi saboda haka ne sai kaga mutane da yawa ba sa zuwa sallar asuba saboda shedan me ya kukkulle su ya kulle musu iya sanan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana cewa duk lokacin da dare ya zo to ƴaƴayenmu mu rike su kan mu ba su dama su fita waje yace domin shedan yana fitowa a waje yana farautar wanda suke a waje to kaga wannan ma shari'a ce ta manzo Allah ta yanda zamu yi mu kare kanmu daga shedan hakan nan manzo Allah ya koyar da mu cewa duk abin da zamu yi akwai addu'o'i akwai azkar da za a yi wajen bacci ne wajen fita daga gida ne a'a cin abinci ne duka wani daga cikin shari'a da manzo Allah ya bamu don mu samu kariya daga shedan amma duk da wa'annan ayoyi da sai da suke nuna mana cewa shedan dan adawar mu ne makiyin mu ne to kuma har yanzu da akwai mutanen kuma da su suke ganin cewa shedan shine aminin su shedan shine wanda suka yanke za su bi to lalle ko idan har mutun ya yanke cewa shedan shine abokin sa to shedan ko zai kusan batar da shi a ƙarshe za su shiga cikin wuta tare da shi Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu ya sa mu dace ya nuna mana kaidi da kuma kusan shedan hanyoyin sa da mu kare musu In the name of Allah, the most gracious, the most merciful, the topic of today's khutbah is rationale behind the creation of man and jinn. All praise is due to Allah who created the entire creations for his worship. He has showered his blessings on them by sending his messengers and revealing his book. He cleared the path of guidance for them. He commanded them to hold on it.
He clarified the way of misguidance and warned them against it. I testify that no one to be worshipped except Allah alone, and I bear witness that Muhammad sallallahu alayhi wasallam is his servant and messenger. May the peace and blessings of Allah be upon him, his household and companions, and those who follow his guidance till the last day. O believers, be aware that Allah has created us for a great purpose, which is his worship. He said, "And I created not the jinn and mankind except that they should worship me." This worship must be as he directed in his book and the teachings of his messenger sallallahu alayhi wasallam. He also urged us to cling unto both of them and not to divert to something else. He instructed us that whoever obeys him will enter paradise, and whoever disobeys him will enter hell. And he who obeys the messenger has obeyed Allah, and he who disobeys him has indeed been disobedient to Allah. O believers, there are a lot of obstacles for a Muslim who strives in worshipping his Lord as he pleases. The most dangerous one among the obstacles is the enemy of your father Adam, alayhi salam, the one who drove him out of the paradise. O believers, this enemy of ours has already known his abode in the hell. So he asks Allah a favor to delay him up to the last day. Allah subhanahu wa ta'ala said, Iblis said, "Allow me respite till the day they are raised up." Allah subhanahu wa ta'ala said, "You are of those respited." Iblis said, "As you have sent me astray, surely I will sit in wait against them on your straight path. Then I will certainly come to them, before them and behind them, and from their right hand side and their left hand side. And you shall not find most of them thankful." Allah said, "Get out this state, despised, driven away. Whoever among them follows you, I will certainly fill the hell with you all." The shaitan polluted the mind of the children of Adam until one of them killed another. He lured the people of Noah into worshipping idols, and he beautified for the people of Ad disobedience of their prophet. He also agitated the nation of Saleh in slaughtering the she camel. He deluded the people of Abraham in worshipping stars and throwing the prophet into fire. He beautified for Pharaoh his bad deeds. Shaitan keeps trying in enlarging his follower to be with him in the hell. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk. Alhamdulillah. Alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala amma ba'd. Ayyuhal mu'minun, اعلموا رحمن الله وإياكم أن الله عز وجل خلقنا لأمر عظيم وهو عبادته سبحانه وتعالى كما قال تعالى وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون وهذه العبادة لا بد أن تكون على ما شرعه الله عز وجل في كتابه أو في سنة رسوله صلى الله عليه وسلم ولكن أيها المؤمنون هناك عوائق كثيرة تكون أمام المسلم عند محاولته عبادة ربه. العبادة التي يحبها الله سبحانه وتعالى وأخطر هذه العوائق وأشدها خطراً هو عدو أبيكم آدم إبليس
الذي أخرجه من الجنة. أيها المؤمنون، إن هذا العدو عرف مصيره وأنه من أهل النار، فطلب من الله عز وجل الإمهال إلى يوم البعث. قال الله تبارك وتعالى: قال أنظرني إلى يوم يبعثون، قال فإنك من قال إنك من المنظرين، قال فبما أغويتني لأقعدن لهم صراطك المستقيم، ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين. فاجتهد على أبناء آدم حتى قتل أحدهم الآخر، ثم زين لقوم نوح عبادة الأصنام حتى عبدوها وتركوا عبادة ربهم، وزين لقوم عاد معصية نبيهم، وزين لقوم صالح ذبح ناقة ربهم وزين لقوم إبراهيم عبادة الكواكب وإلقاءه في النار، وزين لفرعون سوء عمله. وهكذا تتوالى القرون والأيام وهو لا يسأم ولا يمل، محاولا تكثير جنوده من بني آدم حتى يكونوا معه في نار جهنم والعياذ بالله، إلى أن بعث الله محمدا صلى الله عليه وسلم ونزل عليه الوحي من السماء وحفظت السماء من كل شيطان مارد، فثارت ثائرته واجتهد على قريش حتى هموا بقتل الرسول صلى الله عليه وسلم. وقال لهم في معركة بدر: لا غالب لكم اليوم من الناس وإني جار لكم، كما في قوله تعالى: وإذ زين لهم الشيطان أعمالهم وقال: لا غالب لكم اليوم من الناس وإني جار لكم. فلما تراءت الفئتان نكص على عقبيه وقال: إني بريء منكم، إني أرى ما لا ترون، إني أخاف الله والله شديد العقاب. وله مداخل كثيرة على الإنسان، فمنهم من يتولاه ويجعله من حزبه، ومنهم من يغويه. قال تعالى: قال فبعزتك لأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين. ومنهم من يستزله، قال تعالى: إن الذين تولوا منكم يوم التقى الجمعان إنما استزلهم الشيطان ببعض ما كسبوا ولقد عفى الله عنهم إن الله غفور حليم. ومنهم من يكيد له، قال تعالى: إن كيد الشيطان كان ضعيفا. ومنهم من يزين له، قال تعالى: وزين لهم الشيطان ما كانوا يعملون. ومنهم من يوسوس له، قال تعالى: فوسوس لهم الشيطان ليبدي لهما ما وري عنهما من سوآتهما. وقال: ما نهاكما ربكما عن هذه الشجرة إلا أن تكونا ملكين أو تكونا من الخالدين. ومنهم من ينسيه ذكر ربه، قال تعالى: وقال للذي ظن أنه ناج منه اذكرني عند ربك، فأنساه الشيطان ذكر ربه فلبث في السجن بضع سنين. ومنهم من يجعله عبدا له، قال تعالى: يا أبت لا تعبد الشيطان إن الشيطان كان للرحمن عصيا. ومنهم من يأمره بالفحشاء والمنكر، قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان، ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر. ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا، ولكن الله يزكي من يشاء والله سميع عليم. ومنهم من يخذله، قال تعالى: وكان الشيطان للإنسان خذولا. ومنهم من يبعده عن الخير، قال تعالى: ولا يصدنكم الشيطان إنه لكم عدو مبين. ومنهم من يستحوذ عليه، قال تعالى: استحوذ عليهم الشيطان فأنساهم ذكر الله أولئك حزب الشيطان ألا إن حزب الشيطان هم الخاسرون، إلى غير ذلك من مساوئه ومخازيه التي لا ينجو منها إلا من عصمه الله تبارك وتعالى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا بني آدم، لا يفتننكم الشيطان كما أخرج أبويكم من الجنة ينزع عنهما لباسهما ليريهما سوآتهما إنه يراكم هو وقبيله من حيث لا ترونهم، إنا جعلنا الشياطين
أولياء للذين لا يؤمنون بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة فاستغفروا إنه هو الغفور الرحيم الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على النبي المجتبى أما بعد عباد الله وقد حذركم ربكم منه في جل آي القرآن وبين لكم عداوته ومهمته قال تعالى يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين وقال تعالى إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا إنما يدعو حزبه ليكون من أصحاب السعير وقال تعالى ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وقد حذرنا نبينا محمد صلى الله عليه وسلم منه ومن مكائده وأخبرنا عن طرقه لإغواء الناس قال صلى الله عليه وسلم إن الشيطان يجري من الإنسان مجرى الدم متفق عليه وقال عليه الصلاة والسلام إذا صلى العبد أقبل حتى يخطر بين المرء ونفسه يقول له أذكر كذا واذكر كذا لما لم يكن يذكر من قبل حتى يظل الرجل ما يدري كم صلى متفق عليه ألا وصلوا وسلموا على من أمركم الله بالصلاة والسلام عليه إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما عباد الله استغفروا ربكم إنه كان غفارا استغفروا ربكم إنه كان غفارا عباد الله استغفروا ربكم إنه كان غفارا إن هذا البلاء وهذا الوباء فيروس كورونا ليس لعبا ولا لهوا ولا مزحة إنه مرض حقيقي فاتقوا الله عباد الله تقربوا إلى الله بالصدقات تقربوا إلى الله بالنوافل وتقربوا إلى الله بالتوبة وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون هذا البلاء وهذا الوباء نسأل الله أن يبعده عن نيجيريا يا رب العالمين اللهم أبعد عن نيجيريا فيروس كورونا يا رب العالمين وأبعده عن جميع البلاد المسلمة يا رب العالمين والبلاد التي قد تضررت منه من البلاد المسلمة اللهم اشفيه مرضاهم وعافي مبتلاهم يا رب العالمين اللهم ارفع هذا الفيروس كورونا عن جميع العالم يا رب العالمين اللهم احفظ نيجيريا من فيروس كورونا يا رب العالمين اللهم اشفنا واشف مرضانا يا رب العالمين وأقم الصلاة